A cikin wannan bidiyon za ku ga yadda ake gudanar da gasar kokowa. Sama da mutum 80 ke fafatawa a cikin wannan gasar. To amma sai dai zakara guda ake nema. Ko shin wa zai zama zakarar mu a cikin wannan shekarar? Ku biyo mu domin gani yadda za ta kaya. Asalin suna na komanda wuri sunan kuma na Acaba. Zuwa yanzu wasa nawa kai ko mutum nawa ka kayar? Zuwa yanzu na fada mutane 14. Haka na nufin kai ne akan gaba. Wanda ke fita kuma mutum nawa ya kayar? Mutane 9. Shin kana gani akwai wanda zai yi kayar da mutane ya kai ka? Insha Allah ne da zan zo na. Wannan shine Acaba. Shekaru 3 kenan shike zamowa zakarar wannan gasar. A wannan karon ma Acaba shike jin ragamar wannan gasar. Ko shin tarihi ke shirin maimaita kanta? Ku ci gaba da bibiyan mu domin gani yadda za ta kaya. Saura kiris a doke Acaba, amma sai dai yayi nasara. Amma duk da wannan nasara da yake yi, akwai wasu bangaren da ba su jin daɗin nasarar nan nashi. Gaskiya ba na goyon baya. Ba ki goyon bayan Acaba? Ya kike ji da aka ce Acaba ne ke kan gaba? Ya kike ji da aka ce Acaba ne ke kan gaba? Ni dawo shi ne gaskiya. Duk da cewa Acaba na da 'yan adawa, to amma akwai wa'anda Acaba shine gwaninsu wanda suke koyi da shi da ma son ganin cin nasarar shi. Farin ciki sosai don saboda gwanina ne oba, ina yin su sosai, namiji ne sosai kake yin sa sosai ba kaɗan ba. Shin wani albishir za ka yi mishi kuma domin kala ci gaba da cin wannan nasarori? Gaskiya ni dai sai in kara karfafa musu gwiwa da cewa Allah ba shi nasara don saboda kullum ya dinga dauka. To yanzu idan aka samu labarin cewa wani ya za doki Acaba, shi ya za ka ji? Gaskiya zan ji ba daɗi sosai a zuciyata. Bayan wannan bugun, Acaba ya lashe gwarzon zakarar wannan gasar. Wanda shine sarkin karamar hukumar Guyuk. Wannan rawa da yake yana nuna da cewa gasa ta yi daidai, sannan an yi abin da ya kamata. Na ji farin ciki kamar wanda ban taba jin shi a rayuwa na ba. Sai dai ga wanda sun fi ki kiba kuma ka ce alaman karfi na ga mai kiba, sai dai kuma ga shan samu kin samu nasara kan su. Shi me zake faɗa kan wannan? Kiba ba shine wayo ba, kuma koko ba wai nuna karfi ko kuma wani abu ba. Domin kana kokowa kana nuna karfi ne, sai dai ko ka nuna wayo da dabaran wasa ce. Shine za ka yi kashe gallaba kan. Shin wani kalubale kika fuskanta kamin wannan gasar da kuma a cikin gasar? Na fuskanci kalubale da yawa domin na farkon wasa na ji kamar zan mutu, domin zuciya na tafasawa yake yi. Hada na kamu da ciwo. Haka na kara kamu da kalubale ta gefen da na zo na yi koko na biyu, hannuna ya gangara kai. Amma duk haka Allah ya taimake zuwa yau. Allah mai rahama mai jinkai Allah kuwa ga tsari Allah mai zama mai kansa Allah mai ji mai yau Allah mai gobe Allah mai yi so da wanda so a yi ne so Allah ya so mana yau a ƙasar nuna mun yi taro kyakkyawa mun kuma gama cikin koshin lafiya ina wa Allah godiya matuƙa da ya tuya muku da wannan taro ya al'umma da kuka yi kuka an gida mai martaba kwanci wuya don mu zo ku tabbatar da wannan wasan yi cikin lafiya wasan yi cikin lafiya kowa ya gani in kuna so ci gaba yin ƙasar ne da yau kalli ni yau ba da wata da kowa ya fi ya farma na kuna da lafiya ya kuna kawo
addu'an mu zai fada ka saban zama ba mu ta kula da kanmu ba addu'an mu zai fada ka saban zama abin da Allah ya dace da mu shi zai ba mu muna jan hankalin ku ba ka mu da jama'a ku zo ka mu muna jan hankalin ku yadda cewa mu ne masarautu muna jan hankalin akan zaman lafiya muna jan hankalin ku akan haɗin kai saboda haka wannan ƴan talibin da suka yi wannan cup nearly to spin the year rural women's traditional wrestling competition winner. Ya gaji da zama a sakaran wannan kasar. Mun ji daɗi da haka, mun gode ma Allah da yadda mu ya sa muka gama wasan lafiya. Allah ya sa kowa ya sauka gida lafiya, mun gode. Shin wani sako za ka bayar ga masoyanka ko magoya bayanka da suka tsaya daga farko har karshe ganin wasanka, wani sako za ka bayar gare su? Na gode ma magoyan bayana da Allah da ya kawo su lafiya, Allah ya sa kowa ya isa gida lafiya, Allah ya sa duk abin da za mu samu kadan Allah ya cire zuciya na rawa saboda mu raba kadan saboda kowa ya samu wani abu. Wannan shine karo na nawa kake cin babban zakaran wannan gasa? Yanzu shine karo na 4 ana daukan kofin nan. Kaci da ka zo numba na 2 a wannan gasar. Abun da na ji gaskiya na da farin ciki don tun da nike gaskiya ban san zai yi abu da zai sa har mu zo haka mutane su taru haka suna kallo na ba, so da na da farin ciki sosai. A lokacin da kake jin jagoranci a matsayin namba na 1 a wannan gasan, bayan da Kacala ko ce shi wanda ya zo namba na 1 ya doke ka, shin ya kaci a ranka? Abun da na ji a raina muna tare da shi, ogana ne shi, kullum muna tare da shi, so da ko ya samu ko na samu duk abu dai ne, duka mu ne zamu duka mu ne zamu amfani da shi, so da an ji noma daidai.